الحمد لله على إحسانه وفضله وتوفيقه والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين كسانشي ور لوكاتشين ليا ياكوسا من سامتنبيو إيديوا دانغانيغا أبندي شافي حكونشين يليا تنبيا تفركوشيني منين تاريهن فار ليا amsa shine tarihin fara layya ya fara ne daga zamanin annabi Ibrahim lokacin da ya mafarki Allah ta'ala ya umarce shi ya yanka dansa ya yadda zai yanka dan shi ma dan ya yadda a yanka shi falamma aslama wa tallahu lil jabin da suka mika wuya tsakanin uban da dan shi dan ya yadda a yanka shi shi uban ya yadda zai yanka shi dan haka dukkan su sun sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ya kawo rago bayan yayin yunkurin yankan har ya kwantar da shi sai Allah ya kawo rago ya fanshi annabi Isma'ila daga yankan annabi Ibrahim dama ba yankashin ake so yayi ba jarabawa ce aka yi masa kuma ya ci jarabawar to daga nan ne maganar layya ta fara da annabi sallallahu alaihi wasallama yazo sai ya dora shi ma yayi layya da haka sai ya zama tarihin layya ya fara daga kan annabi Ibrahim yazo kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga nan kuma ya bazu a cikin al'umman sa to me hukuncin yin layya wajibi ne ko sunna ne wasu malamai sun ce layya wajibi ce wasu malamai sun ce layya sunna ce gurgurdan dalilin da kowa ya samu a hannun sa amma kauli mai karfi wanda yafi dalili yafi rinjaye shine yin layya sunna ce mai karfi abinda ake kira sunna mai karfi abinda in kai zaka samu lada in ba kai ba baka da alhaki shine ma'anan sunna mai karfi sanan na uku me hikimar yin layya hikimar yin layya tana da yawa daga ciki akwai raya sunnar annabi Ibrahim da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sanan na biyu akwai wadata al'umma da nama dan akalla ranar sallah a yanka rago miliyan 100 akalla a duniya ta musulmi akalla a yanka rago miliyan 100 ko miliyan 200 idan a cikin mutum miliyan 1000 da 100 da kusan miliyan 500 zaka samu akalla za a samu miliyan 200 da suke da halin da za su yi layya kaga akalla a yanka rago miliyan 200 to kaga an karfafa tattalin arzikin masu da raguna an karfafa cin nama mutane za su samu abin da za su ci nama sannan kuma an ƙara karfafa wato harkar kasuwanci da samu da aikin yi masu fida mutum miliyan 200 masu bukatar fatan nan su a ba su sadaka su je su amfani da ita ga cin nama ga sadaka ga mahauta da za su samu aikin yi a ranar da haka akwai hikima ta tattalin arziki da hikima ta siyasa da hikima ta addini da hikima ta al'ada da hikima ta zamantakewa duka a cikin wato harkan yin layya sanan yaushe ake layya ana yin layya ne a ranar 10 ga watan Zulhijja bayan an sako daga sallar Idi da haka duk wanda iyanka kafin a sako daga Idi ko kafin Idi wannan balangu yayi sai ya sake yanka wani bayan an sako daga Idi in kuma yankin su babu sallar Idi to sai kirtaci lokacin sallar Duha sai iyanka a wannan lokaci ake yanka mun faɗi lokaci da kuma yaushe ake yankawa sai abinda ake yankawa abinda ake yankawa sune dabbobin ni'ima in an ce dabbobin ni'ima shine raquma da shanu da awaki da tumaki da wannan kawai ake yin zakka da ake yin wato layya da haka zaka yi layya da rago da tinkiya da akuya da dan akuya da sa da saniya da raqumi da raquma kowanne ana yankawa ayi sannan ana kula da lafiyar su dole sai an zabi masu lafiya annabi ya faɗi wasu aibubbuka guda hudu wanda ya kamata mai siyan rago ko mai siyan sa ko raqumi ya kula da shi na farko ya maganan ido daya balle ko makaho an hana yanka wace idan ta bayyana ya gwalitse ko ya mutu ko ba ta gani sannan na biyu banda gurguwa kafa hudu gare su amma ta tasgade daga tana fi a gurgunce ga gurguntar ta bayyana sannan ka a dauko ramin miya kai kashashiya bushashiya sannan kuma ka a dauko mara lafiya
to waɗannan hudun su suka zo a hadisi malamai suka ce to a cikin aibubukan akwai wanda suke daidai da wannan akwai wanda suke da wannan akwai wanda suke ƙasa da wannan da haka abinda ake so a kiyaye aibuka gaba daya kaga ba a faɗi makauniya ba amma an faɗi mai ido daya to makauniya kuma tafi mai ido daya illa sannan an faɗi gurguwa an kuma faɗi wacce take kariyayya amma ba a faɗi mai kariyayyen ƙaho ba ba a faɗi ko mai guntulalliyar jela ba da haka sai malamai suka ce da aibin da aka faɗa a kiyaye da wanda yake daidai da shi da wanda yake sama da shi babu aula a kiyaye wannan a samu mai lafiya ƙoshashiya gwargwadon halin mutum da ƙarfinsa sannan dangane ga shekaru shi ma an iyakance shekarun abin da za a yanka ba a yanka raƙumi sai wanda ya shiga shekara ta biyar sai ya shiga shekara ta biyar duk wanda ya kare raƙumin da bai kai shekara biyar ba to shikenan layyarsa ba ta yi da wannan raƙumin ba sannan sa kuma sai ya shiga shekara ta biyu sai ya shiga shekara ta biyu saboda haka sai ya gama shekara ta daya ya shiga ta biyu ko ya gama ta biyun ya shiga ta uku a wannan tsakanin ake so a yanka shi sannan dangane ga kuma shi dan akuya shi kuma sai wanda ya shekara da akuya da dan akuya sai wanda ya shekara ya gama shekara daya ya shiga ta biyu shi kuma rago da tunkiya daga wata shida zuwa sama ake bukata in yayi wata shida zuwa sama za a iya yankawa sannan mutum zai iya yanka abu daya ishe shi a gidansa kwarai zaka iya yanka rago daya ko sa daya ko tunkiya daya ko akuya daya ko raƙumi daya ko raƙuma daya ta ishe ka kai da iyalanka asali da daya ma ake yanka daga baya ne saboda ko tikila wadata ko kuma bukatan a ci nama ko ai sadaka yasa ake yankawa da yawa sannan za a iya tarayya za a iya tarayya misali mutum goma su haɗu su sai raƙumi daya su yanka shi da niyan duk su goma sun yi layya kuma zamanin annabi ana yin haka ko mutum bakwai su sai saniya su haɗa dubu goma goma dubu saba'in su sai saniya ko su haɗa ishirin ishirin su sai ta ɗari da arba'in ko su haɗa dubu ashirin ashirin sai raƙumi na ɗari biyu misali su yanka su duka kuma Allah zai ba su ladan kowa cikakken raƙumi Allah zai ba shi lada ga sun yi tarayya kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa sahabbai suke tarayya su goma akan raƙumi ɗaya su bakwai akan saniya ɗaya da haka wannan shi ma ana yin haka to shin mutum zai iya cin bashi ya yi layya a'a ba a cin bashi a yi layya sai dai in mutum yana da kuɗin da yake jira za su fito kamar ma'aikaci sai abin ya zo masa a tsakiyar wata yana jin ƙarshen wata zai samu kuɗi to wannan tunda yana da tabbas zai karɓi albashinsa don ya ci bashi ya yi saboda yana sa ran kuɗi ko kana bin bashi wanda kake bin bashin zai baka kuɗin amma haka kawai zika baka da ko kwabo baka tunanin wani kuɗi zai fito kawai ka ci bashi dan kai layya wannan ganganci ne kuma shari'a bata tilasta maka har ka kai ga cin bashi ba to wanda yake da rago daya sai ya dace ranar suna da ranar sallah shin wanne zai dauka yayi kai yanka ragon sunan ka bar ragon sallah saboda shi ragon suna saboda aboku na daya so daya ake yin sa a rayuwa na biyu za a iya wa yaron gori a ce ko ragon suna ba a yanka masa ba sannan ita kanta matar za a faranta mata rai cewa danta aka yankawa maimakon a zo sannan kuma an fi damuwa da in ba a yanka ragon layya ba ko ba a fiye damuwa da ragon layya kamar yadda aka damu da ragon suna ba da haka mutum ya rinjayar da sunan ya yi shin wanda ya rasu za a iya masa layya a iya sa shi a cikin mutanen gida kamar ka ce wannan ragon nawa ko raƙumi na ko saniya ta na yanka ta da sunana da dukkan family ɗina masu rai da marasa rai sai su yi tarayya a cikin lada to mutum ya siyo rago kuma sai ya ɓata ka siyo rago za ka yanka ranar sallah sai ragon ya ɓata ba a gan shi ba to ya za ka yi kenan kana da lada ba sai ka siyo wani ba wannan da ya ɓatan shi kenan sai ka ƙaddara ka yi layya in an gan shi shi kenan ba a gan shi ba ka riga ka yi layyarka ba sai ka abin nan ba so kwanaki nawa ne kuma yake isa kwanakin layya hudu ne ranar goma ga wata da sha ɗaya da sha biyu da sha uku su ne kwanakin idan mutum bai samu damar yanka ranar goma ba sai ya bari sai gobe in bai samu ba sai jibi kafin dai waɗannan ayyamun tashrik su wuce mutum zai iya yanka a wannan tsakanin sai mutum ya fi yanka da kansa ko ya sa wakilci an fi so mutum ya yanka da kansa amma in ka sa wakili ya yanka maka babu laifi kamar mata suna da tsoro ai dan haka a sa wakili a yanka musu yafi shin wanda ba shi da aure zai iya layya kwarai kana saurayi amma kana da hali zaka iya sayar rago kai layya ba sharadi ne wanda zai layya sai mai aure ba to sannan kuma ya batun biyan mahauci mutum zai biya mahauci ya biya shi da kuɗi
ba a biyan sa da nama, ba a biyan sa da fata. Wannan fata ba a sai da ita, ba a sai da kai da kafa, ba a sai da komai da ke jikin wannan. Tunda dai kayi shi da niyyar sadaka, to kakka siyar da fatar, kakka siyar da kai da kafa, kai sadaka da fatar, kai sadaka da kai da kafa. Sai dai ana raba naman shi mahauci ya ga bayan an biya shi zai shiga layi shi ma ya karbi nama, wannan daban. Amma a ce ladanka shine ka dauki cinya daya, ko ladanka ka dauki kai da kafa, ko ladanka ka dauki fata, wannan wato ainihin ya saba. Sannan ana so a sunnace idan an yanka abin yankan nan, an da daga idi an yanka, mutum ya dan jira kafin ya ci wani abu, a yanka ragon nan a ciro masa hanta a gasa a bashi ya ci. Wannan ana yin fata da shi saboda yan gidan aljanna wani kifi za a yanka, hantar ita za a fara basu su ci, daga nan ba za su ƙara jin yunwa ba a rayuwarsu. So da haka sai ake fata da yin wannan. To wannan a takaice a gurguje su ne yan matsaloli da suke tasowa dangane ga abin da ya shafi layya. Allah ya ba mu ikon yi, Allah kuma ya karfa mana, Allah kuma ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.